أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. A yau ma ga wata fa'ida mai sauƙin haɗawa mai matuƙar amfani ga lafiyar mazaje. Wannan fa'ida tana ƙara ƙarfin namiji, tana maganin saurin kawowa, sannan tana ƙara ruwan mani. Duk wanda yake buƙatar waɗannan abubuwa to ya nemi abu biyun nan ya riƙa amfani da shi kamar sau biyu a rana na tsawon wani lokaci. Insha Allahu zai ga fa'idansa, kuma zai samu ci gaba, kuma zai ga bambanci fiye da kafin lokacin da ya fara amfani da wannan fa'ida. Abubuwan da ake buƙata shine namijin goro da gyaɗa mai gishiri haka. Da farko idan ka samu kamar namijin goro guda ɗaya, za ka samu gyaɗa mai gishiri kamar guda 7 haka. Sai ka rika gutsurar namijin goron kana hada da wannan gyaɗa ɗin haka kana tauna kana cinyewa. Za ka yi kamar sau biyu a rana, da safe da dare, da safe da dare. Ka yi kamar tsawon sati 2 zuwa sati 3 kana amfani da shi. To insha Allah ɓangaren ƙarfi da kuzari da ruwan mani za ka ga canji, za ka ga ci gaba kuma insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan fa'idar ita ce fa'idan tafi da gidanka, ba ta da wahala kuma da sauƙin haɗa da matuƙar tasiri da amfani. Saboda haka yan uwana magidanta, nan fa'ida na ba da ita gare ku jarabta tafi sabilillahi. Allah ya sa mu dace. Sannan kara manta idan ana amfanuwa ku yi like na wannan bayani namu, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku da ƙararrawa domin samun fa'idojinmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu ta akwatin ajiye sakonni. Waɗanda suke son shiga group namu akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin nan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.